Ko kun san nawa YouTube ke biyan jarumi kuma mawaki Adam A Zango? Ku biyo mu domin ganin zahirin nawa YouTube ke biyan shi. Yan uwa, wannan channel da kuke gani mai suna Adam A Zango Official mallakin jarumi kuma mawaki Adam A Zango ne. Anan duk wani bayani ne akan channel din jarumin, kama daga yawan bidiyoyin da ya daura, yawan subscribers din shi, sau nawa aka kalli bidiyoyin shi, da kuma akalla nawa yake samu a duk wata da kuma shekara. Da fari dai jarumin ya daura bidiyoyi guda 459 a YouTube channel din. Sannan yana da subscribers sama da 169. An kalli bidiyoyin shi sau sama da miliyan 35,364,629. Sannan a duk ƙarshen wata yana samun zunzurutun kuɗi alal akalla dala 354 zuwa dala 5,700. Yan uwa, dala fa aka ce, bari mu lissafi ku gani. A yanzu dai kowace dala ɗaya tana matsayin naira 380 da kobo 50. To 380 da kobo 50 so 354 zai ba da naira 134,697. Wannan karancin abin da yake samu kenan a duk wata. Yan uwa, yana samun sama da haka, shi yasa su ma suka rubuta yana samun dala 354 zuwa dala 5,700. To idan kuma a watan da ya samu dala 5,700 ne, to nawa kenan ya samu? Bari mu gani. Naira 380 da kobo 50 sau 5,700, ku danna a calculator ɗinku, zai ba ku naira zunzurutun kuɗi naira miliyan 2,168,850. Yanwa, wannan albashi ne fa na wata ɗaya kacal. To bari mu ga duk shekara nawa yake samu. A nan inda aka rubuta estimated yearly earning, to yawan kuɗin da yake ko kuma zai iya samu kenan a duk shekara. To yan uwa, gashi nan dai kuna gani da idanunku. A duk shekara zai samu kuɗi dalan Amurka 2,200 zuwa 67,900. Yan uwa, ku ɗauko calculator ku taya ni lissafi, saboda wannan lissafin ya fi ƙarfin in yi shi ne kaɗai. To yan uwa, bari mu lissafa. Naira 380 da kobo 50 sau dala 4,200 zai ba da naira miliyan 1,598 da naira 100. Yan uwa, miliyan fa ake kira, ba wai dubbanni ba. Sannan kuma wannan karancin abin da yake samu kenan a shekara. Hakan na nufin yana samun sama da haka. To kamar yadda kuka gani, yana iya samun dala 67,900. To bari mu ga, idan ya samu dala 67,900 nawa kenan ya samu. Yan uwa, a wannan lissafin ina buƙatar ku taya ni yin lissafin, ba wai ni kaɗai zan yi ba, saboda ku gani ma idan ku. Naira 380 da kobo 50 sau dala 67,900. What? Yan uwa, kuna ganin abin da nake gani kuwa? Kai ni ma daga yau zan koma YouTube. Irin wannan maƙudan kuɗaɗe. Yan uwa, naira miliyan 25,835,950 ake magana, kusan naira miliyan 26. Yan uwa, kamar da yadda kuka gani, a takaice jarumi Adam A Zango na samun naira 134,697 zuwa naira miliyan 2,168,850 a duk wata a YouTube. Sannan kuma a duk shekara jarumin na samun naira miliyan 1,598 da naira 100 zuwa miliyan 25,835,950. Kuma kun deji kuma kun ga abin da jarumi Adam A Zango yake samu a YouTube. Yan uwa, ku danna mana subscribe, saboda a bidiyon na gaba za mu kawo muku wata channel ma a nan arewa, wanda idan kuka ji nawa take samu a duk ƙarshen wata sai kun firki cewa rikita. Ma'assalam.